amma fa yayi daɗi fa. Ha ba sai ma an miki miya da shi. Ba wai cika baki ba fa. Amma ni ne iyaka a miyar ɓeran ciyawa. Na san yau da daddare abinci daban zan ci a cikin fada. Mai yiwa za ki iya samun lokaci ki kawo min ziyara a cakwalkwali na. Zan dafa miki abubuwa kala-kala. Farfesun kwaɗan cakwalkwali, fate-faten idanun kifi. Gaskiya zan so haka. Gimbiya? Na'am. Shrek. Wato ina tunani shin zaki iya cinye wannan? Kai wannan akwai shaukin soyayya. Ina magana akan wancan faduwar ranar. Faduwar rana? Wayo! Ina nufin lokaci ya gure ya kamata na shiga kwanciya. Me? Kin ga Allah tsaya na gane me yake faruwa a nan gurin ai. Tsoron duhu kike ko ba haka ba? Yawwa! Haka ne ina tsoron duhu dama. Kawai dai amma dai bari zan shiga. Gimbiya ni ma kaina ya kamata a ce ina tsoron duhu. Kai amma dakata. Har yanzu fa ina tsoron duhun nan. Sai da safe. Sai da safe. Aha, yanzu kan na gane me yake gudana. Kai da Allah wai maganin me kake haka ne wai? Kai malama na son jin wani abu, ni fa dabba ne. Jikina yakan gaya min abu kuma yanzu yana gaya min cewa tsakaninku akwai wani abu. Kaga kai ma mawakaci ne, ni da nake ta kokarin na mai da ita gurin Farquad. Kai Shrek, ka farka mana ka ga abin da ke gudana a gaban ka. Ka shiga kawai ka gaya mata zuciyarka. Kai, ba wani abin da zan gaya mata. Kuma ma koda na ce mata ina ka san ba wai ma ina cewa ina yi bane. Domin ba na yi. Ita gimbiya ce. Ni kuma Bautarami? Bautarami. Kai, ina kuma za ka je? Zan nemo ƙarin itace ne.